wani ba da mu akwai matsala fa. Me faru? To an nake gaya maka talakawa yanzu sun ce su fa ba za su zabe ka ba. Ba su ji manya-manyan kalmomin turanci da ne ba? An musu maganar addini da kabilanci. Sun ce an raba kan jama'a kuke shi yasa kuke cin zabe. Taliya ba? An ba su taliya? Sun ce wannan taliyar da suke karba suke mata ci daya tana ja musu wahala na shekaru 4. To yanzu ma mu da mafita. Dole sai mai amfani da makamin sirri. Kai? Makamin sirri Alhaji? Ya zami? Dole sai mun ci zaɓe duk abin da zamu yi sai mun ci zaɓe saboda haka yanzu kira shi malam talaka. Ta yau kira shi makamin sirrin namu. Adamu, yawwa! Adamun macuci ba za ya cutar da ku ba. Adamun macuci ba za ya cutar da kai. Adamun macuci ba za ya cutar da ku ba. Adamun macuci ba za ya cutar. Me nace? Adamun macuci ba za ya cutar da ku ba. Adamun macuci ba za ya cutar da ku ba. Adamun macuci ba za ya cutar da ku ba. Adamun macuci ba za ya cutar. Kai! Lalacewa fannin ilimin yayi yawa. Ina fata 'yan arewa suna sauraro. Gurbatattun shugabanni suna amfani da kabilanci da addini wajen raba kan mutane da yaudarar su. Da fatan 'yan arewa suna sauraro. Kai, curriculum din sun su ya kamata a sake su. Addu'a ta shine 'yan arewa suna sauraro. Rashin ayyukan yi da san al'adun turawa yana kashe wannan kasar. Ko ta yaya za a yi arewa su saurari abin da kana faɗa? Mutane kwata-kwata ba su da tsaro a cikin gidajen su. Sai dai abin takaicin shine da kyar in wannan sakon yana zuwa wajen 'yan arewa ya kamata su dinga sauraro. Rashin adalci a fannin shari'a yana sa ana cin zalun talakawa. Allah ya sa dai wannan sakon da kana faɗa yana zuwa wajen wanda ya kamata su saurara. Talaucin da 'yan Najeriya suke fama da shi yana gurɓata musu da zuciyarsu. Mana wannan ai kamata a ce 'yan arewa suna sauraro. Jira. Wannan matsalar arewa ce kadai? A Najeriya kake ban son hauka. An maka haukan. Kai kana gani ba hauka bane ka ringa tunanin cewa wannan matsalar kawai arewa kadai take bayyana. In kana so ka canza wani abu ka fara da kanka. To ai saboda ya fi yawa arewan ne shi yasa ni ma nake da wannan matsala. So kake ka ce min saboda arewa ne shugabanni duka suke gurbatattu suke cin hanci da rashawa ga farashin komai ya tashi babu ayyukan yi kuma ba mu iya kirkirar komai da kanmu. Mana. To tafawa kanka. Ina fata 'yan arewa suna sauraron wannan tafin da nake yi. Shanu. Me kace? An kashe manoma a Katsina da Zamfara. Kuma an kori mutane da ƙauyukansu da gonakinsu domin a kwashi albarkatun ƙasa ba tare da an raba masu filayen rabansu ba. Kuma gwamnati tana gani amma suna gidajen gwamnati a cikin AC tunda talakawa ake cuta. Kuma da su ake raba kuɗaɗen albarkatun nan idan an sayar. Gaskiya tun da shugabanni za su iya tsare nasu rayukan da na 'ya'yansu kuma suna kallo amma ana kashe talakawa ana ci musu mutunci gaskiya ba za mu yadda ba sai mu yi zanga-zanga. Haramun ne ta da rigima da zagin shugabanni. Your Excellency, ba ka yi kunkwasa kofa ba ne? Sorry, Your Excellency, akwai matsala ba. To me? Yan arewa da yan kudu maso gabas sun fara haɗe kai domin gazawar ka. Ba mun riga mun raba kansu ba? Ina aiki ya da baya sun gano mu ne matsalar. Na ɗauka da muke nuna tsana da kyamar Ibo su ma haka za su kwaikwaya. Ina ayin sun yi dama goya Buhari baya kuma sun fahimci cewa ka fi shi illa. Amma su ba Ibo ba ne. Yan arewa ne. I need more flour. Sorry, boss. Jira. To yanzu suke su ce ni shugaban tenuwa daya ne kawai? Kai sa ake nan ba. Me kace? Abin ce komai ba. Yanzu me za a yi? Yanzu sai a sauri a tura musu Ronu Agbado Zombi Area Boys namu. Assalamu alaikum. Barka da lafiya. Wajen sabura na zo. Unguwa za ka kai ta ne? Oh, mai delivery ne? Ina nufin sako ka zo kawowa? Na sani ba sako na kawo ba zance na zo wajen ta. Me kace? Zance na zo. Wajen sahurar? Da daidaita sahun? Yanzu kai ɗan sahu ni ba wai raina sana'a ka ne ba ko so nake an ci maka mutunci a'a amma ina kai ina sahura ban gane ba kaga mu gidanmu muna da tarbiyya kuma an koya mana kan raina sana'a kuma kan mu muzanta mutane ka gane ina jin ka kuma ni ina hawa da sau kullum ina zuwa dan agundi kuma aiki ne halal na masu jini a jika ba masu ganda ba wani kake kokarin cewa abinda nake kokarin cewa shine aikin ka kawai tuka babur ne kawai
To sai me kuma? Ka ɗauki mutum a nan ka ajiye shi a can. Shine kawai? Shine mana. To iya mu'amala da mutane fa. To akwai wannan. Rukun amana fa. Kamar ya. Idan mutane suka shigo babur ɗinka ai sun zama amana a hannunka. Sun ba suna zuwa da kayansu da wayoyinsu da kuɗinsu da abubuwa. To akwai ɗan wannan. Hakuri fa da rugo masu ababen hawa akan titi. Da shi kenan da wannan. Sanin hannun da gari yake ciki fa da kuma duk wasu wurare ma a garin. Wannan ai ba wani abu ne kowa zai iya sani. Ka tabbatar? To ga mu wajen da yanzu in ka je sai an kwace maka waya a garin nan. Ban sani ba. Aha, sannan kuma a wani gidan mai ne in ka je karfe 7 gobe da safe ba za ka samu layi ba. Okay, to na fahimta. Amma dai still ne kai dan adaidaita sahu ne. To sai me? Sahura ta fi karfinka. Mu nan gidan ba wanda ba shi da digiri. Kai ma kana da shi? Mana. A me kai? Chemistry. Kuma ina kake aiki? Local government. Me ya hada dan chemistry da aiki a local government? Kamar ya? Shayi kake hada musu a secretariat? Kaga mu masu degree a chemistry muna irin aiki kamar a industries haka da factories amma yanzu ka san yadda kasar take. To ka ji gaskiya. Kuma nawa kake dauka albashin ka a can? Na ruwanka. Kai ka fara tunda ne dan adaidaita sahu ne sai ka gaya mun kai mai digiri nawa kake dauka albashin ka a wata? 70,000. Kuma shine kake wani iyon ka gidanku masu digiri? To ya fi dai dan adaidaita sahu. Daga nan yanzu zuwa dan agundu nawa kake biya? 500. To idan a rana na dauki fasinjoji 30 kuma kowanne ba da 500 nawa zan tashi da shi baki ɗaya ranar? Mai digiri a je wayarka 3 sau 5 nawa kenan ba 15 ba sai kuma ka ɗauko sifili guda 3 sai ka dora ka samu nawa 15,000. Na san 15K ne kawai so nake in tabbatar. Sannan kuma a wata sai na aikin kwanaki 25 ka ɗauko 15,000 sau 25 nawa kenan 375. Jira. Yanzu so ka ce man dan adaidaita sau ya fi mafi yawancin ma'aikatan gwamnati samun kuɗi. Kai a Najeriya kake son hauka. To ai kaji kuma fa. Da wannan sana'ar na gina gida kuma na kai iyayena maka kuma a halin yanzu na mallaki filaye. Hanya ba adaidaita sau nan zan komo tukawa ba kuwa? Ko shayi da indomi ba? Irin da kwai da kaza. Kai ka bata min lokaci yanzu lala maza ka min salama da an gama uga wa za a ce mata? Dr. Ahmad. Inna lillahi. My favorite cousin wa na jini na. Wai tafiya awa nawa kai ne? Awa 5 ne amma ka san aka ce garin dan uwa baya ne. Baba abubuwa sun faru akwai labari ba. Ko? Jis nake ga maka iri. Allah mutum ya to ba ni in sha. To ina zabarin ka maka wani abu. Na ba. Shi ka. Mandate we shall stand. On your mandate we shall stand. Bola on your mandate we shall. Na san ka kwaso yunwa ga wannan. Dan uwa rabin jiki. Wannan ba yanzu ba karamar babbar sallah ba babbar sallah ba ce? Shine mana. Baka yanka rago ba ne? Na yanka mana katon rago ko baka kan shi a bakin kofa ba? Kuma na ga cincin. To ai yanzu idan baki suka zo cincin ake ba su ma sai irin gobe ne in na sake dawa shine zaka bani cincin. Yau a zamanin Tinubu last week ne. Yau last week. Mutum yana duka rikitar da ni. Ka dai rikitar da kanka. Rajira. Yanzu ba za ka bani naman sallah an ci ba? Kai Najeriya kake ban son hauka. To ai ka ji kuma fa. Nama duk yanka 500 naira. What? Kana son lemu fanta? Zan sha 700 naira. Ibrahim shiga zama dan damfara. Shiga wani surutun banza. Cincin din shi ma in caje ka 300. Wannan zamanin tunubin kana gani da komai ya tashi. Kawai bane ka zagi na mutane wai kai nama za ka ci. Mene kuma kana da permit ko license na tafiyar da gidan abinci? Ban da shi. Ina particular sun ragon da ka yanka? Babu. To alkur'an sai na kai ka station. Ni ba chemistry na karanta amma yanzu ni birkila ne. Ko za ku bude mana manyan labs don mu samu ayyukan yi? Najeriya kake ban san hauka. Ni kuma pharmacy na karanta amma yanzu Bolt nake tukawa. Ko za ku bude mana kamfanonin magani domin na samu aiki kuma a rage shigo da magungunan kasar waje? A Najeriya kake ban san hauka. Ni kuma education na karanta amma yanzu kayan mutane nake turawa airport. Ko za ku ɗibi malamai aiki domin in samu ringa koyarwa? A Najeriya kake ban san hauka. To gani kuma physics na karanta amma yanzu ni dan road safety ne. Ko za ku bude mana lab domin mu yi technical inventions? Najeriya kake ban san hauka. Ni na karanci law amma tailor nake. Yan baki Najeriya kake ban san hauka. Yau ka farfado? To your excellency ni economics na karanta amma yanzu likita ne. Kai ba kamata ya ce medical school ka je ba? Your excellency a Najeriya kake ban san hauka. Jira. Wannan naman waye? Na cikin ka ne. Ai idan haukan Najeriya ne wata rana sai ya dawo kanka. Ina lillahi. Ka je min baki a miƙa min shebur din nan.
a jira dan bello